Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa a wannan class namu na web design. A class ɗin baya mun ga yadda za mu sa theme, za kuma mu sa categories. So yau insha Allah za mu ga yadda za mu posting a cikin website ɗin mu tare da buɗe page. Abin da ake nufi da page shine shi ma kamar category yake, amma shi kuma aikinsa kusan aikinsa ɗaya, sai dai shi categories an fi buɗe su a blog website, an fi buɗe su a business website ba blog website ba. So za ku ga wani lokacin dan aka bude shi a blog website sai dai a sa about us. Don mana misali kan wannan na Amasco, a website din Amasco, su kun ga wannan gun da suka sa su kuma ba kula ba wannan bane ba categories bane, su kuma pages ne. Za ku gan su gashi misali su muka yi taba, za ku ga page ne product. Kun ga muka zo gun product din su, za ku ga ya buɗo mana ga offices, news and event, career da wane ne. su ba team bane, su ba category bane, su ba category bane, su pages ne. Su kai ma kana so kuma kamar nan ga about us, su to idan kai ma ka zo a misalin buɗe website din mu, kun ga wannan mun sa sport da waye categories, mun sa categories. To za mu zo mu sa pages. In muka zo page za mu danna add new page. In muka danna add new page sai mu sa misali about us sai mu danna publish. Kawai wanda ya rubutu a nan sai mu danna publish misali. In ka danna publish sai ƙara danna wani about us sai mu sa contact us sai mu danna sai mu shima mu publish. Idan muka tabbatar da mun yi publishing sai mu zo appearance sai mu dawo menu domin mu saita su. Kura mun zo nan mun yi refreshing ba za mu ga sun hau nan gun ba, sai mu zo menu. In muka da cikin menu sai mu zo ɗazunan category muka zo, to nan kuwa sai mu zo page. In ga sun bambance mana akwai post akwai waye, su ɗaza category muka yi wannan abubuwan a class ɗin mu na baya, category muka yi abubuwan nan. So wannan sai mu zo kuma page. In ka zo pages za mu gansu sun zo about us, contact us, sai mu duba about us da contact us sai mu ce add to menu gashi. In muka danna add to menu su ma za mu ga still sun zo nan gun. So in muka ga sun zo sun tabbata sun, sai mu danna save menu. Muna danna save menu za mu ga ce mana menu has been updated, sai mu dawo website din mu sai mu click refresh. Muna danna refresh za mu ga su sun buɗe, kun gani. So kun ga wannan categories ne, kun ga wannan teams, kun ga wannan pages. Ba kowa zai gane ba in dai ba website kake ba kowa zai gane ba. Sannan shi ku za ku kusan aikin su daya. In muka shiga contact us zai buɗe mana page, kun ga nothing found here, sai about us nothing found here. So abin da ke faruwa sai mu zo gun pages din sai mu danna all pages. In muka zo all pages abin da yake faruwa sai mu zaɓi page in about us ko contact us. In muka danna contact us sai mu danna nan edit. In muka danna edit za mu zo nan ga rubutu da suka ce mu yi rubutu, sai mu sa misali domin haɗuwa da mu ko kulla alaƙa misali ku tuntuɓi nambar nan haka dai 090123. in muka haɗa lambobin mu dai, in muka nuna update za ga lokacin a nan za ka sa dai bayanai akan contactin naka. in muka je muka yi refreshing a website din mu, su za mu zo contact us, za ku ga bayanan. To kun ga ya zo bayanan domin haɗuwa da mu, ka je ka yi editing din sa nan. So in ka gama ka update sai ka ƙara zuwa ka danna all pages sai ka zo shi ma contact us, shi ma edit wancan about us mun contact us, wannan about us in ka danna shi ma sai ka rubuta turancin da aka rubuta, misali kamfanin mu muna waye kamar muka duba nan gun ga about us din su nan, muka zo nan gun muka danna about us din su zai buɗo mana. So a Amasco su ma haka abin yake, su ma muka zo za mu sa about muka danna turancin ba wanda za mu danna dai muka yi updating. Da zarar mun yi update ne shi sai mu zo website din namu sai mu refreshing. Muna refreshing muka shiga about us za mu ga kun ga yayi. Idan ma hoto za mu sa about us din, abun da aka sa media za mu sa sai mu rubutu akai. So wannan kenan game da page da waye. Sai kuma posting. So posting idan ka tashi post in ka zo shi ma all post in ka danna za mu ga post din ya kawo mana haka, su babu post ko ɗaya mun riga. Sai mu zo wani za ga akwai yellow wall din nan sai ka goge shi. So za mu zo add new sai mu danna add new post ko kuma mu zo nan gun sai mu danna add new. Idan muka danna add new post sai mu je me post din. In muka sa misali za mu sa post ne, mu sa kanun labarai kenan kamar nan gun kenan, kun ga wannan shine, kun ga wannan shi waye. In muka shiga ga labaran nan waye kani waye. So in muka zo add new sai mu sa northern infotech misali, northern infotech
to sai mu zo labaran mai northern important. In muka sa labaran mu, in ma hoto za mu sa akan labarin namu, sai mu zo select file, sai mu danna pictures. Misali mu nemo hoto da muke da shi wanda za mu yi adin a kai ya zamana yayi. Sai misali ba ni ɗauki download, akwai inda na ɗauko spine graphics background, misali in ɗauko su ba sa wannan background ɗin. So idan na sa shi, in na zo sai in sa insert into post, na danna kun ga hoton mu ya zo. So sai in zo na yin da zan da shi, sai in danna. To idan na zo publishing, ga wani guda aka ce a wani category nake so in sa shi. Misali na zan import, sai in ce labaran duniya ne, sai in zo in zaɓi labaran duniya. Kun ga iya labaran duniya zai zo. Sai ina zuwa nan sai in yi publishing. Akwai wannan tags da suwani da suwaye duka su noni da yanzu kai wannan maka danna publish din su publishing. Ina yi post din mu yayi, kun ga yanzu post din mu yayi post publish. In na zo na yi visiting website din haka, visit website open. So na danna, so kun ga post din mu nan ya zo. So akwai wani abu da na manta ban yi ba yanzu. Misali in muka je website din nan, in muka zo wasu drop home din su, akwai wani abu da ke kun ga kamar wannan ga labaran jedo figrism, wannan waka ce ina so in nemo news. Bari mu je mun news kan news. So idan muka danna news, kun ga gwamnatin Kano ta ɗauki masu waye, kun ga hoton Ganduje a ciki. Wannan abin to sai in na zo post zan yi posting. Misali ga wannan post din da na rubuta na zai fure, sai in tawo ƙasa, sai in tawo ga wani featured image, set featured image. In na danna set featured image, sai in zaɓi, sai in zo nan a shi, sai in danna upload file a nan gun. Akwai media wato post din hoton da ta wasa, amma sai in zo upload file, sai in danna select file. Ina danna select file wani me nake so ya zo a featured image. Misali in ɗau masallacin nan in sa. So ina ɗaukan sa na sa ga alamar good na anan ya tabbata yawo, sai in sa set featured image. Ina sa set featured image, sai an ga ya hau anan ma, sai in danna update ko publish. Idan sabon post ne, in na zo in na visiting website din yanzu, misali na buɗe website din, so za ku ga post din kun ga ya zo yanzu, ga post din ya zo. In na shiga cikin post din, kun ga kuma hoton da na sa ga featured image. So haka ake fara creating website na labarai da sauransu. So duk wanda ya creating website din nasa nan da ni labarai ne aka zakai. Sai kuma saka plugins. So kafin a saka plugins a nan zan tsaya da wannan bidiyon akan post da waye. So next video, saboda time bana son bidiyon ya rika yin tsayi don a rika samu ana fahimta. So insha Allah next time za mu yi amfani da plugins a blog website, mu ga plugins ayyukansu da komai da komai. So ka kuma ta suna Sadiq Abdullahi from Northern Infotech, sai mun hada bidiyo.